ta yi nasarar kama waɗannan. Ina Yunusa Isa, Yunusa Isa, Najib Garba, Haruna Musa, ku zo nan. Na sauran. Najib, Haruna, Mutari. To, wane ne ogan a cikin? A sunanka? Assalamu alaikum jama'a. Sunana Muhammad. Ka buɗe baki da Allah. Sunana Muhammad Isa Isa Bebe. Mun je Shekara kasuwa ka nawa? na jiya. Shekara kana. Aka kama da farari. Amma kuma ni ba su da nake ba sai dai na sha. Sai dai ka sha. Waye dilan a ciki? Ba na safara su domin na sayar. Amma zan sayar domin. Guda nawa aka samu a wurin? To ban ce maka ga iyakar su. Amma domin Allah suna. Kai ya sunanka? Duk waɗanda aka kama ka da su din nan masu yawa duk shi za ka yi. To wayin da aka kama da su masu yawa. Kuma in ka tashi sha me yasa baka sha a garin ku a can Roni ba? Ka kawo ranar kasuwa a Turas. Ba cikin Da garin gizo Roni ne, ina yake kauye saka. Roni. Kai ya sunanka? Najib. Najib wa. Shekara ka nawa? Me aka samu a Ba abun da aka samu. sai wuka ina wukar da kota. An kai da ya ɗauko ka. Abin da shi a ɗakora. Hau, me kake yi da ita? Daga su gari. A ina aka kama ka da ita? Kai ya sunanka? Haruna Musa. Shekara kana. Me kai? Ni na je na zo fiya wata na so su na yi zo don tafi kawai da suka karɓa ni. Ba ya ba da bisa. Har ga Allah ba sami ba a wuce. Sai a wurin wa. Yau sai a wajen wannan har ga Allah masu su ba. Kai ba? A ina kake da zama? Kai ma ɗan roni. Ni bi ma ni Me aka samu ita da shi? ni ba mun da Ana shan ƙwaya? Da kake sha? Eh? Ƙwaya? Duk kenan ku je ku zauna. Ina Aminu, Aminu Musa. Zo. Aminu Musa da kuke ganin shi a wannan tricycle gashi nan na pep aka samu a hannunsa lokacin da ya je wurin masu canza mukulli cewa su canza masa mukulli na kan babur ɗin da sauran abubuwan security kuma lokacin da aka kama shi ya yi bayani ya ce wani ya kawo mishi mashin ɗin mai suna Yahaya Adamu da ya samu labarin cewa an kama shi sai ya arshe a guje ya gudu. To a ƙarshe dai kamar yadda zai muku bayani ya sunanka? Aminu. Aha, shekara kana a ina kake? Nan cikin garin Katsina. To me kai? wani na fice gida da safiya tara sai ya kira ni ce dan ma ina so da in samu da kana yake shi to shi ma yana tuka da ya ce min ka tara amma abin gidan mai na baya buɗewa ce in je in gyara so zai je da wurare. To kai yanzu wani irin mutum ne kai mutum zai kawo maka nafef ya baka ko sojan haya kuma ya ce ma ka je ka yanka mukulli. Ai tun daga nan za ka fara tunanin cewa shi ne ya faru. Tun da ka san ba sayarwa yake ba.
ba kuma sana'arsa ba ce. To yanzu mashin gashi na sata ne, me za ka ce? da an kama shi ne shi ne abinda To ai kai aka kama, kuma doka cewa ta duk wanda aka kama da kayan sata ko dai shi ne ɓarawo ko kuma mai karɓar kayan sata. wanda samu ni na karɓa suna da Ba kuskure ba ne, ganganci kai kuma ka keta dokar ƙasa. Eh? To a ina yanzu kuka ɗauko wannan mashin? bayani ba Shi a ina ya ce maka ya ɗauko? shi dai ya ce man kawai daga Ba daura aka ɗauko? an daura ne Muna sanarwa da al'ummar daura duk wanda aka sace wa nafef ya zo hedikwatar 'yan sanda domin ya duba ya gani ko Allah zai sa a dace.